shan ku zan tsaya tara alfarmar ku ba na gani ba na ji babu kara. Yau gun kanato da kokon bara ilahu doran na kai, yau ma ina ta roko Allah wane ni in sa sakai. Zan wake asalin asake wanda diyan suke ji da kai, wanda duk tudu na karatun bawa ba za ya gano su ba. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun, mun fito kare matsayin ku koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Roƙon salati ne na kawo gare kai layina, kayo ka kakkara ga shugaba mafarin sirrina. Abban Batula dan Amina da Abdullahi na, masu matsayi da martaba da girman su ba zai yanke ba. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun, mun fito kare matsayin ku koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Sun kasance duk wani malami dan Allah shi ya zo da su. Sun zamo jirgin annabinu ku taso duk mu fake da su. Duk mai zance kan walidayin nabi a yau ku gaya musu. Alkiyama aljanna ko da su aka yi ta ba za su shige ta ba. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun, mun fito kare matsayin ku koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Ku ji girman alkadarin mahaifansa ba wani wanda ya san da shi. Su da dukkan tagomashi na addini su ne suka zo da shi. Rabbu ne mai ikon ya faɗi yadda yake so a bauta mushi. Ni Amina Minal Sabir na faɗa sanin Allah ba a kai su ba. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun, mun fito kare matsayin ku koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Bayani a duk lamari na ku nake kallo walidai Mustafa. San ku ya bi dukan sassan jiki na cikin ƙaunar ku na zurfafa. Girman ku ya mamaye duniya addini ku ne kuka karfafa. Shi yasa duk wanda halarta haifar da ɗai ba zai bar san ku ba. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun, mun fito kare matsayin ku koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Murtala mai amsu koya gare ku na zo domin ku isar da ni. Kun sani kaunar ku a zuciyata gaba ɗaya ta yi mini sansani. Sai ya ne abu dalla kula da ni na taho don kai mini magani. Sai ya dace Amina gare ki na zo ki min
shugaba. mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Maryam na zo daga ambato dan na tabbata cewa baya ku. Tunda alkhairin duk duniya mun samu ne ta silar kuku. Kun haifi maikin Allah ban fadin mawaza yayyaku. Wanda dukkan alam sai da yardar su ne za su wuce fargaba. mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Assalamu alaikum gani na zo masoya kar ai babu ni. Dan Allah na Aminatu ce ni Abdalla ya san da ni. Ku na kama sirrin rayuwa ta ku ne mai mun magani. Da dai bawa ya ji baya kaunar ku Allah ba zai gan shi ba. mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Salamu alaika uban ubanni Abdalla labbaika. Na zo a kusace da baitukan ku tsantsa ba shakka. Kai da nana Amina uwar iyaye lallai za mu saka. Ahmadu dan Sharif fansar ummata har abba. mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Ni ma Sabi'u shashi ne dan wudul fa ba za ka abar ni ba. San kare mahaifa da annabi domin ban ga kamar su ba. Wanda daga ya taba su uwarsa ubansu ko ba ku ji ni ba. Ni kalifan Bashiri na dan da gona in ba ku san ni ba. mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Ya mahaifin annabi ni ma gana fadar ku yi mini lamuni. Bin fito daga tutar girmama ku ajima a dukkan zamani. Dama duka girman ɗaukaka da buwaya abun fiye sansani. Amma wasu 'ya'yan karnuka na faɗin cewa ba su san ku ba. mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Ni saulati na kuma tabbatarwa kuke da isar aljanna ma. Tun da kayan da Habibu ne sai wanda ya yi masa hidima. Na ji mai mulkin matan gidan ita ce jika ta su Fatima. To kusan duk wanda ya bar Amina da Abdallah ba zai shige ta ba. mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. ko so na tilasta su mahaifiya ta saba haufi kowa. Ni ne Muhammadu magashin ku dan da abun ku zan mai na garkuwa. Mahaifin annabi sai ya dami na ke kika zarce duk kowa. Sai ne Abdullah na faɗa na kuma ba zan taɓa kin ku ba. Mahaifin mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Umar Jambawa gani na zo da baiti zanayi shi iri dan kare martaba da kimar mahaifan khairul bashari. Tuni na yi shiri na ɗau makamai na niyya zan kai hari kan waɗanda suke sukar mahaifan ma'aiki abban Zainaba. mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. In halittar Allah ba kamar ku gurin daraja harken hali. Bai ja muku shi ne asara ya tabbata tsantsar jahili. Mafaka ɗaya ce a kankani ƙaunar ku iyayen adali. Ku ne kuka zamto sanadin dukkanin alkhairi ja gaba.
sai dai Abdullahi ta jikinsa annabi ya fita je ka duba. To faɗa mana ya za a yi da jinin jikinsa gaban Allahu Rabba. Kai jalo ina uwarka za ta shige in har su ba su shige ba. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Wallahi idan har walidan shugaba ba su sadi da rahama ba, ba wani dan mace duk kazantar ta da za ya je gundan suwai ba. Ya samu shiga aljanna ai ba gidan gadon babansa ne ba. Ni mun shidiya Allah ka ajiye ni inda ka sa so ilahu rabba. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Jinjinar girma a gare ku, wallahi Allah bai yi kamar ku ba. Ku ya zaɓa yi muku tambari na mahaifan annabi ta gaba. Dole ne na yabe ku na jaddada don ku Allah bai yi kamar ku ba. Sayyida ita ce ummul ma'aiki da abban annabi shugaba. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. San ku yara zamini zuciya shi yasa na fito ayyo da ni. Ni dai ƙaunar ku nake ta yi don Allah ni ku kula da ni. Raina fansa a gare ku ne, ni Madina ku yi mini izini. Hafsa mai ce a cikin yabon ku, ku karɓa domin shugaba. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. ban ga iyaye ba, na yi duba ban hango ba. Tun farko na halitta har a yanzu ban gano ba. Amina da Abdullah su kaɗai ne Allah ya zaba. Wanda ya ja ya fito mu ba shi amsa da mun shirya. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Rashin kunya ce na faɗa wanda ya ce iyayen na wuta. Don uwarsa ubansa ina faɗa ina da tabbas su ɗin na wuta. Don kwana san za a rina ya fito daga tsatsan wauta. Iyayen annabi sun yi nisa ba zai yi ai musu kishiya. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Assalamu alaikum walidaihin nabi, nai muku gaisuwa. Ni na san na fage da ku rayuwa ta ba ta da damuwa. Ku yarda ku yi mini lamuni, marhala ta za ta yi hauhawa. Ku na kama ni fa na ɗan bare, mai san ku ba zai wofanta ba. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Duk tunanin wanda yake tunani akan ku ya canza yayi gaba. A can da har ma yanzu ma kun kasance duk a sahun gaba. Madalla sannan mahaifan annabi ni dai ban ga irin ku ba. Khadijatu mai zuljuji ce, ku yarda ku kai ni sahun gaba. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya ba. Na ji Allah sai da ya tsarkake dukkanin nasaba ta sa shugaba. Ba a samu guda a cikinsu ba wanda bai ɗau hanyar rabu ba. Ba mahaifi tamkar nasa ummin sama ba a ƙage kamar ta ba. Shugabar kowa ce mumina na Amina ummun Mustapha. Kore ko mutuwa mahaifa na annabi labbaikun. Mun fito kare matsayin ku, koran mu zai tafi ba za mu tsaya A ba. duniya ta alfarmar ku ce ta rike ni na samu na fice. Banda buri banda zama da ku a kiyama alfarmar ku ce. Ku amince Aminu labaran rayuwa ta dufan sarku ce. Soyayya ta na
faɗa ma su ne gata na halitta hasken kauni ka zo na faɗa ma korai ko mutuwa mahaifar rasul ba za mu sake ku ba shakka na kare ku ko a ina na tsare ku Amina da Abdullahi ku ne ilahu yake kare ku yau ga wasu na neman aibu a gare ku suna kushe ku ni dai har mutuwa aqida ta in bi ku uwa uba Dan ƙangare a cikin halarar ku anan nake burina kullum yin kasance cikin hidimar ku ina tafi a fadar girman ku muna tafi sallamawa gun jama'a take sallamawa dole a sallama dan girman ya fa a zayyana na tsaya kan tabbata cewa ku ne hasken dukkan zamani sannan ku silar samar da ni da babu ni ma babu ni duka wanda suke batanci akan ku rabbi ba zai dube su ba su ba su ne fa mahaifan nan guda biyu da Allah bai yi kamar su ba